Hai. Rayuah, rayuah. Anjung apa, rayuah? Allah sama dah. Tak. Ah, tak tahu. Hei, nak lagi. Abuki? Hmm? Mekaji aga. Dah dina kuri, dah dina kuri. Kompleks dah madara, madara mapi, kakak kau ayah duke ba. Ya, bang kena madara lalau tanah. Sekarang ini. Isa kake baki shaka shaka sham ko pale zaba dar Allah fari da haka an cin ka hadan siri ne kaji to waye kace ku ya ku manje kan gonu go an gama da su dadi aiko yana shike ne ya ta lalla lalla kuma jalla ba so action Ah, je kai haske da yawa. Bari sai tare ga nan. Nan shine dai. Action. Yawa. Sa sha kai. Da Allah Allah ja hakuri, dan Allah ya hakuri. Allah ja kai hakuri, Allah ja kai hakuri, Allah Allah ja kai hakuri, Allah. Ko kuma me kake dawo? To mun ta zo ka hada mu. Kin hada mu. Wannan ɗan munas. Eh, dora dauka ɗaya. Eh, dora ɗaya. Nan inji daga ku je ka wona inda kake ai zuwa nan ne nake so shi zai fito ne kan ku ku da haka kai yankansu ku kalli san din yawa eh kun kira oke sai kun kira ni za ku yi wannan ku to ku dan mu zo nan kadan to riƙi a haka ai yanzu ba sai an yi magana ba ko sai an yi magana duka sai an saki eh duka sai an saki